babu macen da ta dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Zaki aure ni? Ina tsoron aure mutumin da ya shagalta da duniya, wanda yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya so. Tunda kai baka dauki haram a bakin komai ba, shine har kake tunanin cewa har yanzu kana nan a matsayin ɗana? Ke ce mahaifiyata ba. Duk duniyan nan ba ni da kamar ki. Saboda mugun halinka tuntun naman cewa da cewa kai ɗana ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Sadik, shirin kamfanin Halifa Investment, shiryawa Naziru Dan Hajiya, mataimakin mai bada umarni Murtala Balala, daukar nauyi Halifa Abubakar Kofar Wambai. Wato shine ka kashe min yata ko? Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin. Da bata kawo kanta ba ai da yanzu tana raye. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina kalubalantar aikin da nake yi, zaki iya zuwa kotu ki shari'a da ni. Ba mu da karfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Kuma kaman yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar. Tafi nono fari, personally. Dr. Sadik. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Dr. Sadik ya yi fargajaji kan ya farga yayi nadama bakin alkalami ya bushe. Malamai hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda daya. Wanda ya kashe rai kwaya daya kamar ya kashe dukkanin rai ne. Na kashe mutane ɗai. Sun kai mutum 1000. Ranar kin dillanci ta bayyana. Ido yare na fata. Idan ka yi sai an maka. Alhaki kwaikwayo me shi ya kabi. Dr. Sadik. Dr. Sadik. Hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta. Hanyar da Tarbiya ta bi, Amira ba ta bi ta. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Matarka Amira fasika ce. Matata Amira kake faɗa wannan kazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata kazafi kaga abin da zan maka a wurin nan. Na shiga uku. Menene kika aikata wanda ban sani ba? Dan Allah, ka yafe min miji. Ka ya haƙuri. To idan dai wannan zunuban da muka aikata a baya su ne suka haifar da waɗannan fitintunan, to lallai wannan ba komai bane. Na tabbatar da cewa akwai sauran masifu da su biyo baya. Ba da umarni Malam Aminu Saira.